kina da cin abinci ko? Tunanin gida baya bari na ba. Haka ne, amma dai ya kamata ko me kike bukata ki tura a gaya mun ni kuma zan aiko miki da shi. To baba. Ina Maimuna? Maimuna ta tafi cizo, bata zan za ka zo ba. Haka ne. Amma Aziza, kina ganin wannan abu da kike kin yi adalci kuma kin kyauta? Mene baba? Kin dakatar da dukkanin wasu al'amura dangane da sha'anin bikin Maimuna, wanda ina ganin yin hakan ba daidai bane ba. Ke baki fito da wanda kike so ba. Kina ganin yanzu wannan abin da kika yi da irin wannan mutuntaka da bayan Allah nan suka yi mana, da wannan abin zaki saka musu? Ya kamata ki fito da wanda kike so. Dama na dan jinkirta ne kawai, so nake na samu aikin. Ba na son mu dora wa kowa wahala. Aziza, ko yau kika fito da wanda kike so ki aura, ina tabbatar miki da cewa na shirya, domin ko zan je in sai da gonata dan miki aure. Kai baba, wannan yar gonar za ta hada min kayan daki? Menene? A'a, kada ka wahalar da kanka baba, kar ka siyar da gonarka. Ni ko tabarma ka siyo min ta ishe ni. Allah ya miki albarka. Amin. Amma dai ya kamata ki sani darajar ya mace idan mijinta. Kada ruɗin zamani ya riga ɗaukan ku. Su ma waɗanda suka ƙi yarda su yi auren, saboda hanyar da su biyo ki gansu da mota, gobe su ne Umara, jibi su ne Lagos, ba inda ba sa zuwa. Wannan ba ɗabi'a ce mai ɓullewa ba. Ki yi ƙoƙari yadda kika taso da mutunci, kowa yake yabanki, kuma kika dawo gidan nan aka yi dace su ma irin mu ne, mutane ne a cikin masu wadata, ba irin ragowar ba. To kada ki yadda ruɗin zamani ya ɗauke ki. Ina buƙatar fito da miji, duk da dai na ji an ce ba kya kula kowa. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Amma dai duk da haka ki daure ki rika cin abinci da Allah. Aziza, ba ki a cikin wata damuwa ko? To ni zan koma. Lafiya lau. Malam din ya koma ne? Eh ya koma. Da fatan dai da mutanen gidan lafiya lau. Lafiya kalau. Ni ma sati mai zuwa zan tafi gidan. Ah, sai ku je tare da Maimuna ko? Amma akwai abu daya. Saura kwana 3 ki gaya min sakamakon abin da tambaye ki. Kar ki bani kunya. Ki fidda miji, kin ji? Kowa ya san bana kula samari baban Maimuna. Ni kaina abun ya daure min kai. Sai yanzu na gane dalilin yin haka. Ko me dalilin ki? Zuciyata ta gamsu da wani. Tun daga lokacin ba ta ƙara kallon kowa ba. Waye wannan? Dan gidan waye shi? Ki gaya min. Kin ji? Ko kai me kike? Kar ki manta daga cikin abubuwan da suke daga min hankali har da ganin ki cikin bacin rai. Su ba shi da lissafi ba. Ba shi da lissafi.
Aziza. Wani abu ne ya haɗa ku da ita? Wallahi ba abin da ya haɗa mu. Ko kin ce mata wani abu ne? Yaushe na dawo gidan? Aziza. Me ya faru? Gida zan tafi. Wa bata miki rai? Baki min laifin komai ba. To na ji ki gaya min wa ya bata miki rai. Dan la malama kyale ni. Muna yi miki laifi ne. Gida zan tafi kuma wallahi idan kika biyo ni ba zan ƙara dawowa gidan nan ba.
ke yanzu haka kawai ki ɗauko ƙafa ki taho? To wai me dalilin towar take? Ina da dalili na baba. Haka kawai ba zan so ba. Kunne ba zai iya ɗaukan kalamai na ba. Gara na shiru ya fi. To yanzu kika yi bugo wannan uban samma ko kika to? Ke kin san a halin da kika baro su? Ko ku so ki jefa su a cikin tunani? To menene dalilin naki? Hakan gaskiya gogo kunya nake ji. Ki faɗa mana ne kuma kice kina jin kunya? Mu ba iyayenki bane me na jin kunya. Kin ga a gidan baba. Bude baki ki mun bayani. Ko na gaya muku na san ba za ku yarda ba. Lallaɓe da kanka? Malam Gali ta ba ta gida me zai hana ni fitowa? Ki san da zuwa. Ai da ta zo ta ga mun yi banza da sha'aninta. Sai kuka yi saɓani. Ta koma wajen Maimuna. Al'amarin Aziza ba dama. Mu kanmu ko ruwa mun kasa sha saboda kewarta. To ko ta gaya ma menene ke damunta kowa ya bata mata rai? Na san sha'anin kuruciya ta yara. Sha'ani na yara dai na dai mata faɗa ne na ce ta koma kuma ta koma. To abin da ya dami yaro ai bai babba ba. Kuma matsala ai tun tana karama ake magance ta ko? Yawwa. Wato wasu abubuwa ne a cikin zuciyarta. To kuma sai ba ta yi aiki da kwakwalwa ba. Sai ta yanke ɗanyen hukunci. To sai na ce ta tashi ta koma. Na dai mata faɗa labai. Kawai dai ina ganin ba sai mun tsaya muna ta bincike ba kawai ka koma. Har yanzu baka cire daga cikin rudani ba, Malam Gali. Kar ka manta. Aziza fa ƴata ce. Ya dace in san shin menene damuwarta. To, wato gwani ta tsayar. To amma kuma sai na ce ni ban fa amince ba. Tunda ba ni kadai nake da iko akan ta ba kamar yadda ka faɗa. Wannan ne gwanin nata? Shi Allahu akbar. Allah dai ya sa mu ji alheri. Amin. Amin. Bata dawo bane a yanzu. Ta dawo ta yi mana sannu sannan ta shige ciki. To wai me ya faru ne? Ai kawata ta wasa take da hankalinmu kawai. Cewa ta yi ni tafi da a matsayin gwani. Ko maza ba ka ganewa? Ban gane ba maganewa ba. Me kike nufi da haka? Kina nufin da gaske take kenan? Zauna angon Aziza. Me yasa ke ɓoye mu? Kunyarki nake ji Maimuna. Me zaki da tsoho? Tun ina karama nake san shi. Sai yanzu na gane dalilin haka. Hakika na yadda so rayuwa ne. Mummy na can falo tana tsokana shi saboda shi ya zata wasa ne. Allah sarki baban Maimuna. Dalin zaki rika ce ni. Kai? Ba ki da kunya. Allah sarki kawata. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya anshi addu'ata. Anwan Aziza. Zauna. Dan Allah ki daina zolaya ta.
so ka zauna mana angon Aziza. Angon Aziza da Hajara. Bismillahirrahmanirrahim. Amar su har an fito? Ashe za mu kwana anan don ku sai na ga idanunki. Aziza, ina son ki. Kuma na daɗe ina sha'awarki mamijina. Ina so kuma in tabbatar miki babu shakka kin zaɓi inda ake ƙaunarki. Don Allah momi, kada ki taɓa bari na kauce hanya. Kada tausayi na ya sa ni ki bar ni na fandare. Kada ƙananan shekaru na ya zama hujja a gare ki. To ke da na bar 'yata a hannunki ta taso da irin halayenki? Ai ba kya buƙatan wani gyara a gurina. Ke bari ma ki ji, mijina ka cokan ɗin shi yanzu na danƙa shi a hannunki. Aziza, ki daina kuka, share hawayenki. Ki daina kuka. Allah miki albarka. Kin san ki ace a gona ko? Ga ruwa na kawo maka baban Maimuna. Na gode. Na yi maka kwalliya baban Maimuna. Ai na miki tsufa. Yaro ya kamata ki samu ki mishi wannan kwalliya. Kin ji ko? Ni kai na gani kuma kai nake so. Menene dalilin da saki ka zabe Aziza? Me ya rage tare da ni? Tsoho ne. Kwana nawa rage min a duniya? Idan kika sami yaro za ku yi tsawon rai tare sannan kuma za ku hayyafa ku sami 'ya'ya da yawa. A gaskiya lokacin da na fara son ka bani da wayo kuma duk duniya ban taba son wani ba face kai. Amma kamata yake sami yaro karami ki aura. Dakika ɗaya idan na yi tare da kai ya fi min komai. Kuma bani da tabbacin idan na auri yaro za mu haifi 'ya'ya da yawa. Kai ne farin cikin rayuwa. Na gode. Sarauniyar kyau. Ke kika cancanci a cewa sarauniyar kyau. Kin ji ko? Kunne na bai ji ba? Ke kika cancanci a cewa sarauniyar kyau. Yawwa. Alhamdulillah. Za ki iya mai da su ciki. aure da mara kwabo. Da aka yi ne? Da aji ta tafanin da mijin aure mana. Gani ma na kusa zama angon ke. To, yanzu dai kin ga gasar kake. Da man hajiya ce a kawo miki. To kin ga yanzu ba ni da hujja da zan mai mata da ita ko? Shikenan. Na gode. Kuma kamun godiya wurin hajiya. Idan kin tare, kai mata godiya da kai. Shikenan. Gaskiya dare ki tana faranta mara. Ina ma a ce ita ce abu ta ƙarshe wanda zan gani kafin mutu. Gai ko? To, idan kun gama zancen sai ku tashi mu tafi siyayya. Mun gama mami karama. Wannan yare kake ce mami? Allah ya sauke. Ni ba mami ta bace. Uwa ta ce wannan. Mahaifin ki wannan. Naji ya isa. Ku tashi yanzu mu tafi kawai. Sai ka kyale ta ai ba ta da kunya. Naji ba komai mu je.
Momi, su momi an ji jiki. Al'amarin Allah kenan. A gaskiya wato na yi farin ciki matuƙa da gaske da 'yata ta zaɓa wa kanta mutumin da zai kasance abokin rayuwarta irinka. Ni zan sa kaina a jerin masu sa'a saboda yarinya kyakkyawa mai cike da ƙuruciya ga hankali da tarbiyya kamar Aziza ta zaɓi dattijo a matsayin wanda zai aure ta. Ba ƙaramin sa'a ba ne, sannan ina miƙa godiya ta gare ka da ka amince da haka. To in dai har kai ka amince, me zai sa tun farko ma ni ba zan murna ba in farin ciki. Ai ni na yi zaton wato abun mafarki ne kamar yadda ita ma take tsammanin mafarki take. Ashe lamarin zai iya yiwa. Yanzu abin da nake so in yi da ke ni ba ɗan zamani ba ne. Ka san al'amari nasu da zamani akwai 'yan siyasai da za a yi. Zan haɗa ta da Maimuna su je su yi wata siyayya da kamata a yi. Saboda Aziza amarya ce da ya kamata ta samu duk wani abu da wata amarya mai gata take samu. Ranka da ɗaya ba haka za a yi ba. Mu ma ya kamata ka ɗan bar mana wani abu wanda za yi. A'a, na ɗauki nauyin komi ba abin da za ku yi. Kuma da yake na yi la'akari da cewa za ku samu baƙi da za su zo. Na ɗan taho maka da wani ɗan abun guziri da za a yi hidima da shi. Sai a hidima da wani. Kai kullum ga kada ƙoƙarin ka miko, ni kuma ga da ƙoƙarin karɓa. To amma Allahu akbar. Yalla bai. Na. Bari in yi wata tambaya mana ba za ka da ba. Ina sauraron ka. Amma baka yaƙuri tambayar ba wai wani abu ne a cikin abin da ya shafi harkar addini. Na. Dan da wannan ne sai in bi ka wajen tafsirin da kake. Tsakanin ni da kai. Na. Yanzu wane ne baban Aziza kenan? Allahu akbar. Ina waliyin amarya? Ni ne. Ina kuma waliyin ango? Gani. Yanzu za su zo su tafi da ni. Gwara ke kina gida. Shi yasa na samu dama na jawo ki gefe domin mu yi sallama. A gaskiya rabon nan za ta mana cikas. Da na sani da ba mu yi alƙawari aure rana ɗaya ba. Da kin ga sai na je wajen ki na ɗan zauna na ɗan lokaci. Da na sani dai na bikin aka ɗaga. Me yasa? Saboda ina ji kamar wani abu zai faru idan ba na wurin. Ni ma tsoron da nake ji kenan. Tun da zuciyata take ta faman bugawa. Amma ko da yake aka ci haka amare suke ji. Kinga. Kada ki kuka. Yau ranar farin ciki ce ba ta kuka ba. Da yardar Allah ba zan ƙara ganin ki ba sai da ciki. Kuma ki in kin sama min ƙani ba? Na gode ƙawata da kika bani dama na auri wanda nake so. Ke dai ban san ranar da zaki girma ba. Kan sai ranar da zaki ka sama min ƙani. Assalamu alaikum. Amarya kin sha ƙanshi. Yanzu ƙawaki ta wuce. Allah sarki ne. Haka Allah yake ikonsa. Dama Allah ya kaddara can ne gidanta. Alhamdulillah yanzu na aurar da 'ya'ya mata biyu. Ka dai aurar da ɗaya ka auri ɗaya kuma. Allah sani ba za ki da na sanar aure na. Saboda yanzu ganin yake kamar na miki tsufa.
Burina ya cika baban mama. Ko yanzu na daina numfashi alhamdulillah. Na shiga ɗakin Hajara yanzu kafin zo nan ta koro ni. Ta ce mun ba ta so ta ƙara gani na sai bayan sati ɗaya. Ya kamata in rufe ƙofar gidan dan ya dace mu kwanta da wuri da ina so in je kasuwa gobe. Duk da na yi sabon aure kuma ina da yara a kasuwa. Baban mama. Na. Ina ƙaunar ka. Allah ya sa ba za ki canja ba har abada. Har iya ƙarshen rayuwata. Alhamdulillah. Ina kwana Moni? Amarya, kin fito? Yarki dai Moni. To ya aka yi Aziza? Dama ina son zan tambaye ki ne Moni. Na ga rana ta kusan faɗi, baban Maimuna ya kusan dawo. Sai kin kwana 40 ba za ki wani aiki gidan nan ba. Momi na huta da yawa fa, don Allah ki bari na kama miki. A'a, kun sha zirga-zirga lokacin biki. Saboda haka kina buƙatar hutu. Sai ki sha zaman ki. Ta ya za a yi hankali na ya kwanta? Ina karama da ni in ga baba yana aiki. Ai ko baban Maimunan ya ga haka ba zai ji daɗi ba. Aziza, so da yawa idan na ganki sai in ga kamar na ga Maimuna ce. Ke fa ƴata ce kafin ki zama kishiyata. Saboda haka idan na ce ba za ki wani aiki a gidan nan ba, ya zauna. Na gode Moni. Kawarki ta bugo waya, ta bani saƙo. Me ta ce? Kada ki sake ta riga ki. Me ba? Haihuwa. Me aka yi? Ya ishe. To. Dan kara koda kaɗan ne baban Maimuna. Sai dai in so kike shaƙe ni ko? To ko na tashi na ba kuri ne. Kila idan ta ɓata ranta za ka ci. A'a, shi ƙoshi, ai sunan shi ƙoshi. Kuwa. Yawa, me kika shirya ne? Za ki ci gaba da karatun ne ko kuwa? Na zaɓi zaman ibada baban Maimuna. To, shi kenan. Amma ko da nan gaba kina da tunanin za ki ci gaba da karatun? Kar ki damu ni ba bakon zafi ba ne. Kin ji? Ni shaida ce nan. Na yanke hukunci. Zamana da ku ya fi min komai a rayuwa. Alhamdulillah. Kaga ka lokaci kankani ka dawo yaro. Ka kwace ma ƴar tawa ƙuruciyarta. Za ku haɗe min kai ne ko? Alhamdulillah. Abinci ne ya dame ni. Na kusa ki zuba min in ci. To sarkin kosawa. Abincin ya kusa nuna. Yake haƙuri. Assalamu alaikum. Mene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin wannan yarinya ne. Maimuna. Wace Maimuna? Allah ya yi shi rasuwa. Maimuna dai. Maimuna yar uwarki.
likita? Ta farfado sai dai tana ɗan cikin damuwa. Ikon Allah, me ya faru kuma? Ba komai bane, tana ɗan ƙaramin ciki ne. Sai dai ina so a yawaita bata fruits. Allahu akbar. Allah kenan. Me karba kuma ya bayar. Sannan kuma ina so a kawo ta hospital saboda akwai dan wasu magunguna da za a rubuta. Ba damuwa. Ina tahowa bari in duba jikin nata. Insha Allah. Yawwa, mun gode. Allah sarki mu. Yanzu shikenan Ishaq ya tafi kenan. Allah ya yi gaskiya. Duk mai rai sai ya ɗaci mutuwa. Allah sarki Maimuna. Ashe ma zaman su ba wani mai tsawo bane. Ko da zaman yi waya da ita. Ba ta so ta ganki a kwance. Mami ba zan iya haɗa idona da Maimuna ba. Tausayinta ba zai taɓa bari na yi numfashi. Maimuna tana da dauriya. Ni na fi damuwa da ke Aziza. Kina da rauni sosai. Yanzu murna zan yi ko kuma kuka. Allah na iya karɓa ko bai baka komai ba. Ni ina cikin farin ciki Allah ya nuna min ran da zaki haihu lafiya. Kyakkyawan yanayi ga macen ciki sai mutuwa za ta raba mu. Sai mutuwa za ta raba mu. Soya san kowa rashin ki aibu na dace da kalatan kunganta Ota ina kai ne kake taiminiya kyakkyawan yanayi ga macen ciki sai mutuwa za ta raba mu. Kyakkyawan yanayi ga macen ciki sai mutuwa za ta raba mu. Akwai ki da kyawun ‘yan mata soyayya ta gata ki adana mini. Kai daban a cikinsu zuciyar ka na sa a asusu zan killace maka. Mai abin faɗa Shi baya faɗa soyayyar gaskiya za mu aiwatar. kyakkyawar halayya ita ke sa a yi maka shaida a duniya. Dacin soyayya shi ko ke fata duniya. Gare ni ka zamo kairi lalle kana da tsari zan more rayuwa ni na tabbatar. Godiya ga Allah sarkin duniya wanda ya bani ke. Aljanna ta kai ne sai ka haɗa zaza na shige zo mu shallake. Mai sa'ar ta kirki ba ta kyamar baki. Ka cancance mu yanzu sansanar.
kyakkyawan yanayi ga macen ciki sai mutuwa za ta raba Allah sarki Isha. Ya tafi ya bani ban tsira da komai ba. To ba komai. Na baki nawa sai dai mu jira lokaci kawai. Dadi kenan. Shine yake cewa wai miki tsufa. To gashi nan yaro ya mutu ya bar tsoho. Haka ne. Ni fa na gama miƙa wuyana game da lamarin Ubangiji. Da kin san mutuwa zai da baki ma bar shi ya fita balantana ya hau motar ba. Shi ne yake cewa zai gaya min wata magana idan ya dawo. Maganar da bai gaya min ba kenan. Abin mai mami ake ne. Abin da yaran zamani nake ina dan duba intanet. Wai ta wani abu yanar gizo. Wai ina Maimuna take ne? Tana can ɗakin Aziza. Ko a jawo kai? Kawai da ina so ki fara mata magana ne akan magana aure. Maganar aure? Ai ba ta son zancen aure yanzu. Ba ta so ta ji batun aure. Kwarai da gaske. Gashi ma Aziza ta gaya min cewa abin da ta haifa za ta ba wa Maimuna. To, wayannan yaran sai dai a kyale su kawai. Bari zan koma kasuwa ko? To baba Maimuna, amma ka riƙa kula da yarinyar nan. Dan ta fi son ka kusa da ita fiye da kowa. Wato ƙara ta kawo kenan. Ai ba sai ta kawo ƙara ba. Da kuma sandata. Bismillahirrahmanirrahim. Gaskiya ni na gaji. Ba haka muka da ke ba. Ya kamata ki ƙara tattaka saboda ki motsa jiki. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawa sani. Na ɗauka ka fita ne. Na fita. Dawowa na ƙare. Yanzu ma na jin ba zan ƙara fita ba har sai lokacin da kika sauka. A'a. Kin ga kar ki damu. Ina da yara a kasuwa. Wani lokaci ma ina zuwa kasuwanni kawai saboda dai yi hira. To idan haka ne kawai kai zama ka gida mu dinga fira ko? Aziza, farin cikin raina. Oh. Tunda na zo gidan nan baka taɓa gaya min magana mai daɗi irin wannan ba. Ina manta. Kawai ki tana gida na sake baki sai zancen soyayya nake. Akwai wani tanadi da nake miki dama nake so in sanar da ki. Wanne tanadi ba? Na farko dai akwai wasu shaguna guda 4 da na siyo. Za a riga kawo miki kuɗin shaguna. Sannan na zuba miki hannun jari a kamfanoni na guda 2. Za ki riga samun kuɗin shiga. Ni tsoron da nake baban Maimuna kar ka mutu ka bar ni. Kin ga mutuwa ya zama dole. Ko ina so ko ba na so. Ni da tije ne. Na kwan biyu. Na manyanta. Na kwan biyu. Ke kuma yarinya ce karama ga ki kuma da juna biyu. Ina miki wannan tanadin ne ba don komai ba don ba na so ki ta gayyara ko da bayan raina. Kin ji? Kada ka damu baban Maimuna. Ba don kuɗinka na aure ka ba. Don Allah na aure ka. Kuma na tabbata Allah ba zai taɓa bari na sha wahala. Ko da kuwa bayan ranka ne. Yanzu ki zama na ji kina cewa kin gaji. Ko? To. Na zuwa barin shiga ne. Baba na ɗauka tare da gogo za ku zo. Ta so hakan, amma baki ta yi daga gidansu. Shi ne yasa ba su samu ta zo ba. Ba komai. Ai a gida zan je wanka ni zama na tare da gogo har sai na yi kwana 40.
To, Allah ya samu na rai. Kin ga ko dama gashi ta ba da sako a kan miki. Magani ne zai ki rika jika kina sha. Gogo ba ta gajiya. Na gode. Wato duk lokacin da na ganki sai in tuna da mahaifiyarki. Allah ya ji kanta. Wato duk wasu ɗabi'u irin nata babu wanda baki ɗauka ba. Ga haƙuri, ga sanin ya kamata. Kai ko baba ko jiya sai da na yi mafarkinta. Baba, na ji an ce mai ciki kafar ta ɗaya na duniya ɗaya kuma yana lahira. Don Allah ka yafe min duk abin da na yi maka. Liza, na yafe miki. Ba ma wani abu da kika yi min wanda har za ki nemi afuwata. Amma duk da haka, saboda ki ci gaba da samun albarkar iyaye, na yafe miki. Allah Ubangiji kuma ya sauke ki lafiya. Baban Aziza kenan. Aziza, ‘yata ta kaina, ya ɗaya tamkar da 10. Aziza, ni zan koma. Aziza. Aziza. Ya baba. Kin ga? Na rasa mahaifiyarki. Ki yi ƙoƙari ki riƙa shan maganin nan. Allah da Annabi saboda kada a rasa ki dan in na rasa ki Allah kaɗai san halin da zan shiga. Insha Allah ba za ka sani. Sai mutuwa za ta raba mu. Kyakkyawan yanayi ga macen ciki sai mutuwa za ta raba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ke dalla, malama ga miki ne rabuwa ce. Kin ji umma? Daga taimako? To, an fito? Daddy san da fitowa. Lafiya lau Aziza, je ki ɗauko mu wannan cek ɗin nawa. A'a, ki bari in je kin ki Aziza. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aziza! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi. Aziza! Ya ake ciki? Aziza za mu mata aiki domin ba za ta taɓa yayewa da kanta ba. Likita me kuke jira? Bismillah mana. Ke bai mata aiki. Ke ce mai muna? Ita ce. Ke shiga tana son ganin ki. Bismillah, bismillah. Je ku aiki. Kukan me kike yi? Bayan za ki samu ɗa daga sama Maimuna. Ba na son da ƙawata nake so. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke, da momi da kuma baban Maimuna. Ke kan Maimuna, har yanzu kin kasa fita daga takabar nan. Ya kamata ki yi aure fa. Sai kin ma alƙawari za ki rawa ranar biki na. Ke da kika samu ɗa? Ai ko ba na kusa da ke kin samu wanda zai dinga ɗebe miki kewa ko? In ba na ganin ki a duniya, menene amfani na?
Kada ki kuka. Kada ki kawata. Kada ki kuka. Mun samu nasarar ciro ɗa namiji. Allahu akbar. Allah ya raya mana shi. Ita kuma Aziza fa. Aziza ya labai sai dai a yi haƙuri. Na wanda ya fi musanta ya karɓi abarsa. Allah ya mata cika. Nurses!